ƙarshe Allah ƙara mun agaji, ka ƙara zuban basira a kaina jalla ina biɗar agaji. Wani aiki ne na ɗauko ka ƙaddara sakon yayi karko, don albarkar shugaba gun halittu rabbi daɗe ni karko. Ka yarda da ni kamun agaji a gurin makiyana in na leko, sakan ƙwarin gwiwa da ƙarfi ko a ina in na je in dan zagaya. Sai mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Kai haƙuri da tarbiyya ummi ba tare na kowa, take da hankali ga tunani kin ilimi da faɗi. Allah sarkin halittu shi ya bambanta zuma a zaƙi, dai miki kyan halitta da sura kin yi kalar sarauta. Yan mata na sun ki gifta suna kallon ki suna nishaɗi, kin yi kalar kurna magarya sai dai ba tsarar kice ba. Sai mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Wannan ilimi malamanta suna ta yabo gare ta, don an zo fannin karatu dukan tsaranta tana gabansu. Wajen har da littattafai ma ummi ta yi daban kaf makaranta. Ga ki na kyawun zuciya ga basira Salma ki gode Allah, ga ki da tausayi ga tunani farar mace alkibba ga mata. Amso ne ma ɗin jiki shi ya ce ma na yi miki tambari ai. Sai mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Wajen nazari ko kaɗaici wannan so ne magani nai. Zaman duniya da daɗi amma a gurin mai so da gaske, da kun so ɗauka tai a zuci akwai wahala ba 'yar kaɗan ba. Wanda ya yi ma so da gaske ni a gani na ba kamar shi, amma ki nazari da gaske na san kin san duk Sai tuna. mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Kiyota kunki ɗaiɗai giwa ba su kama da kiya, don kuwa dukkin fi su ai da bazarki suke ta tako. Ko a ƙasashen larabawa kin wuce kushe 'yar budurwa, wa zai ganki ya kauce fuska kina da diri ko ban faɗa ba. Fananki da kyau zinariya wanda ya sama ai mishi barka, lura ki ɗau mai tanadinki. Sai mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Damto ya ce in yi take in yaba Salma 'yar makaranta, mai ilimi da sauƙin fahimta komai za na faɗa da saura. Mai natsuwa ba ta ɗagawa kalar ta akwai wahala a mata, ba kowa ne za ki so ba cikin ruhin ki ba shi gurbi. Amma ki yi nazari duk batun da nake miki za ki gano. Sai mun miki take gimbiya a nan masarauta, MSO ya ci magai da ke Salimatu sannu 'yar Sokoto. Sai na yi miki take gimbiya a dun masarauta, amso ya ce in gaida ke Salmatu sannu 'yar Sokoto.